a yau 1 ga watan 10 2020. Me sunanka? Sunana Aliyu Umar. Shekaranka nawa? Shekara na 24. Kai mutumin wanda jiha ne? Da kuka tashi kama ni kun kama ni a jihar Kano a Kano. Amma ni mutumin jihar Yobe ne. Wani karamar hukuma? Fika local government. A kan kes din me muka kama ka? Kes ɗin kidnapping. A wani gari? A jihar Kebbi. Okay. Wace karamar hukuma? Bagudo. Bagudo. Okay. Kai me sunanka? Bada. Kai mutumin ina? Shekaranka nawa? Shekara na 35. Kai mutumin ina ne? Mutumin Senga. Shanga ina? Senga birnin Kebbi local government. To, ka laifin me muka kama ka da shi? Kun kama ni da bindiga. Bindiga wace iri? Yake. Alshashi nawa? Alsashi 170. 170. Me rage da shi? To ina rike da shi ne ina aiki. To, malame sunanka? Sunana Bello Garba. Bello Garba. Bello Garba. Me aine ne inkiyanka? Sunana Bello Komanda. Bello Komanda. Bello Kwari kenan ko? Bello Kwari. Shekaranka nawa? 25. Kai mutum wani gari ne? Ni dan Shanga local government na Kwari. Okay, kes din menene muke rike da kai ana? Kes na shanu ne. Shanu wani iri? Shanu ne na dauka saman gadan kanji. Haka. Gabi. To, barazana da ake wa mutanen Kwari kuma fa da girin masa. Wannan da aka daɗe da miki. Kana neman mene? Ina neman afuwara. Kana neman afuwa? To, me sunanka? Aliyu Umaru. Shekaranka nawa? Shekara 33. Kai mutumin ina ne? Ni ainihin kokarin nake amma bakin ruwa ni taho sai da sanu. Ok, me ya faru? Bakin ruwa. Me ya faru? Na sai da wa Muhammadu Sanu. Ne zo karban kuɗi ina ɗaya na ga an rike shi. Ko da an rike shi yan sanda suna gemi in tabi ban sani ba to ni ko na sai da mai don in biya bukata. Ni zo wurin. Kai me sunanka? Sunana Muhammadu Majuma. Shekaranka nawa? Shekara na 36. Kai mutum wani jiha ne? Mutumin Zamfara ne. A wani ƙauye a Zamfara? Zamfara a Anka. Anka a ina wani ƙauye? Anka Bagera. Yanzu ina kake da zama? Bakin ruwa. Bakin ruwa a ina? Maje. Maji wani ƙaramar hukuma? Kebbi. Kebbi. Kes ɗin me muke tuhumanka da shi? Kes ɗin bindiga. Bindiga. Can baya ka taba ba da bindiga ko baka taba ba? Na taba ba su. Bindiga guda na? Mu uku mun ba da bindiga 7. Guda 7. Ok, yanzu ina bindigar da muke nema a hannunka tana ina? To wallahi bindigar nan tana ga wani yaro kuma yaron ban san inda yake. Ya sunan shi? Suna na Bello. Bello, ya alaka ka da shi? Alaka na da shi da Zamfara muna tare lokacin da Gimba ya kama mu na ba da bindigogin ko da ni zo suna cewa mu muna kama barayi shine ya gudu ni kuma ina ta neman lambar shi ta yaya zan an so bindigan nan kuma ban gane shi ba. Malam me sunanka? Imrana Ibrahim. Kai mutumin ina ne? Mutumin Zamfara. Zamfara ina? A Talatan Mafara. Talatan Mafara wani ƙauye? Ƙauyen Can Gebe. Yeah? Can Gebe. Gashi mun kama da kai da muka kama ka? Da ni da Sani Muhammad. Waye Sani Muhammad? Gashi nan. Ok. Shekaranka nawa? Shekara na 22. Da biyu. Da me muka kama ka? Alsashe 650. A ina ko ka ɗebo shi? Daga Nasarawa State. Za ku kai ina? Za mu kai abin nan. Bagega. Bagega. Daga nan ina za a kai su? Za a kawo su jihar Kebbi. Kebbi. To, ta yi nadama ko ba kai ba? Na yi nadama. Kai malam, kace sunanka mene? Sani Muhammad. Shekaranka nawa? Shekara ta 13. A ina muka kama ku? Nasarawa. Nasarawa ina? Nasarawa Lafiya. Ya? Nasarawan Toto. Can jihar Nasarawa. Jihar Nasarawa. Ok, da me muka kama ku? Da Burushi. Guda nawa? Guda 650. Waye ba ku? Wanda ba mu wanga je an so shi. Ni ban ga wanda. Waye ba ku kai? Lamba aka ba mu ba mu san sunan shi ba. Ok, waye aiko ku? Ardo ya aiko mu. Ardo wane? Ardo a sunan shi local government din nan. Ya ake ka san Ardo? To Lawali ya hada mu da shi. Waye Lawali? Lawali na Gongola. Me ya sana'ansa? Kabu. Ok. Shi Ardo ba Fulatani ne ko Inyamuri? Ba Fulatani ne. Ok, me ya sana'arsa? Shi barawo ne. Barawo wani iri na kaza ko? Barawo ne Ardo. Wani iri? Barawo ne na shanu haka. To.
kai malam me sunanka? Bello ƙarami. eh Bello ƙarami. bello karami na kake da zama Giron masa. girun masa gashi me shekarun ka nawa? Shekara ta 23. gashi an kama ka me ake tuhumar ka da shi? Ana tumata ina tare da na jaja kuma ban tare da shi. waye na jaja? Na jaja. waye na jaja? Na jaja nisan suna. okay to kai me sunanka? Sunana Usman Muhammad. me inkiyanka? me inkiyanka? Ina tumata da zargi. a'a me ake kiranka da shi? Usman Muhammad Agulu. angulu me ake tuhumar ka da shi? Da zargin sata. kai mutumin ina ne? Giron masa. shekaran ka nawa? 28. okay tuhuma me ake ma? Sata. kada kai da nan kan gani mana Sata. satan me? Shanu. da me kidnapping ko? Da shanu ɗin. to kai me sunanka? Umar Abubakar. shekaran ka nawa? 47. kai mutumin ina ne? Ni ainihin na mutumin abin da bunu. Bunu a ina? ne kebi ne. kebbi Amma bunu yana jihar Neja. to Amma akwai iyaka kusa da kusa ne. to me ake tuhumar ka da shi? To ni ban sani ba don sabida na shigo ɗaya ne gari sai an ka zo an ka rike ni na tambaye su an ka ce min wai na sauka wurin nan ba tare da na ba da bayani cewa zan sauka ba. Na ce musu ni na je ga sarkin garin shi ya bani wuri har ya bani wurin noma. kai me sunanka? Abubakar waje. abubakar Waje da kai da aka kama ku? ni an kama ni jihar Sengal. shanga mai alaifin me ake tuhumar ka? To an shi ina buga masu aikin nafe waya shi ne ana jarki na to kenan bari za mu wani